wata fasaha mai ban al'ajabi da ban mamaki ga wajen wannan darakta likita Zaki da ya fito da ita a kimiyyance da ake nufi electrosyndrome. An haɗa wannan abin ne idan da kana aiki ka siɓuce hannunka ya yanke za a kawo ka asibiti, bayan an kawo ka asibiti fa za a kawo wannan ɗayan hannun naka. Idan dai an ga yana yin motsi fa to za a samu a haɗa shi da ƙafarka. In bayan an haɗa shi da ƙafarka a take hannunka zai fara motsi a samu a yanke shi sai a dawo ma da shi jikin hannunka a take za ka fara motsa shi. Wannan shine Allah ya sa mu dace, amin summa amin.